assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan malam ya iso lafiya, ko muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala mai da malam gida lafiya kalau. Malam ta ce kokwanto da shakka da mantuwa su suke damuna, sun takura mun a rayuwa na hatta a cikin ibada. In na yi sallah ko azumi sai in ga kamar bai yi ba ko bai cika ba. To malam kuma ga tsananin mantuwa, ya zan yi malam? Allah ya kiyaye. Babban hanya ita ce ki dawo ki dubi waɗannan matsalolin da kika faɗi, curuka ne waɗanda malamai suna yawan tattauna su a cikin littafansu. Shakka, mantuwa, kokwanto. In kika binciki kanki kika tabbatar da baki da wani sabo wanda kika ginu a kai, ki gode wa Allah, amma ki ƙara da istighfari. Sannan na biyu, ki yawaita ta'awuzi, musamman idan wannan shakka ko kokwanto na faɗo miki a lokacin sallah. Kina cikin sallah sai ki ji kin manta ina kike, sai ki ji kin manta ayar da ke karanta, sai ki tsaya sai ki a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wannan ta'awuzi babu laifi ke shi, babu laifi kuma ke ta'awuzi wanda kika sani gaba gari na neman tsari insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya taimaka.